Gobe ne na sani, karfe na za mu fita. A to ni ai za mu iya fita da kai 8 daga gida ko tunda za mu tafi tare sai mu tafi tare. To shi ke ba damuwa. Ai ba ku tura min script din ba, ban san me nan tanada ba. To wani irin riga kuke so in sa? To ba matsala. Wannan to waye props? Ai na ku zo da carbin ne tunda ni gaskiya ban da carbi wallahi. Okay to ba matsala. Ba kana studio ba? Yanzu ni ina shooting ne ka gane, ka bari in na zo studio sai in kira ka kawai ma don ka shi sabiya.